ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa ta yadda duk lokacin da muka ɗaura sabbin bidiyon za su taho kai tsaye a cikin wayoyinku. A Sheikh Malam Buhari, bismillah. A ce Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. To ɗaya daga cikin biyu, ko dai mutumin da ya faɗi bai san Allah ba, ko ya ƙi bin abin da Allah ya ce. Na'am, na'am. To mi Allah ya ce a yi? Adalci. Waɗanda suka sani sun gaya mana ga kulya na ayyuhal kafiru. Allah ya gafarta wa malam. To ko za mu iya sanin fasarar ta? Ka ɗaga kai sama kamar hankaka. Me kake tunani a kai? Allah ya ja zamanin yan labe ko ba a sani ba ne? Ba gaskiya ba ne ba. To gaya muna. A koma makaranta sai an jima. Ku yi subscribe ɗin channel ɗin mu Shamfa TV don samun sabbin bidiyon a duk lokacin da muka ɗaura su.